cikin yanayin. To sannan akwai wani hadisi wanda yanzu nake ganin cewa ya kamata mu rufe wannan zama tare da shi, wanda shi ne zai zama tuci gaba ko akan wannan abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, a gurare da yawa kusan ashabu sunan kusan dukkan su sun wanke shi, amma zan dauki hadisin ba mutum shi saboda takaituwarsa. Yana cewa ana awwalun nasi khurujan idha bu'ith wa ana khatibuhu idha wafat wa ana mubashshiruhum idha aysu liwa'ul hamdi biyadi wa ana akram waladi adama ala rabbi wala fakhar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne farkon fitowa a mutane sanda za a tashe su, kuma ni ne da kurba sanda aka zo aka yi runduna aka taru aka cincirin da aka shi, sannan kuma ni ne mai musu bishara sanda suka ɗebe tsammani suna ganin kowa ya shiga wahala ba kuma an sauran mafita. Ya ce kuma sannan liwa'ul hamd, tutar yabo da godiya da yabo wanda ba za a yi fada wani hadisi ce Adam da wani nuna hutata liwa zai wani dama. Adam ma yana karkashin wannan tutar ne ce tutar a hannu. Ya ce kuma ni ne mafi girman ɗayan Adam a wajen Ubangiji na wada ba. Duk ɗan ba wani mutum ɗaya ba wani wanda za ka ce gashi. In ana magana wa zama masu lansala, afdal fadili da min kulli jinsi wato mutum ba ba ya wanda suke tsawo. Shi ne mafifici a cikin mafifita daga kowane irin jinsi, kada ce mala'ika aljannu kowa wato illa kamar kanka da illa sai dai wani, sai dai ka raba kanka da ita domin babu istisnai a rama. Saboda haka wannan hadisin shi ne zan manufar murfinmu a cikin wannan zama lafaci, kamanta da sabon ruku da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine bakan dalilan rauni, shine point din, shine bakan dalilan rauni. Me dalilin da yasa muka zama mun rauni muka tsinci kanmu a cikin wannan abu, kuma ya za mu gano kanmu a cikin wannan abu sai mun raba kanmu da dalilan rauni, in ba haka ba muna a cikin rauni. ويفعل الله ما يشاء. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا شفيع المسلمين. السلام عليك يا صاحب رواية الحمد والمقام المحمود. السلام عليك يا صاحب الشفاعة العظمى. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. أشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده. صلى الله عليك وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bai wuce abubuwan da muka faɗa a muhabara cikin ba. Waɗannan abubuwa su shine soyayyar muka janabin sayyida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma kamar yadda na faɗa, kuma kamar yadda dukkanin malamai magabatan mu suka sha faɗa akan cewa wato kowa daga cikin mu zai yi kokari ya ga wani irin abu zai iya taka rawa a wajen nuna soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din. Shine ma'anar maulidi, yin magana akan sa akan wani abin da zai iya kenan. Wani zai yi magana akan istirab, ya fito ya zagaye ya wannan shine magana. Wani zai yi yabo a gare shi shine soyayya tunda wannan. Wato abin da ake magana akai a ciki shine kowa da irin kwatankwacin abin da zai iya yi a wajen abin da ya shafi sha'anin soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wato dai soyayyar ita ce abun ne. Na'am. Okay. To gaskiya kuma a wani sako ke gare ka da al'umma gidan da wannan biki na mu. Yawwa, kamar yadda nake yawan faɗa a kowane lokaci, sakon mu zuwa ga musulmai a ciki shine yana nan tattare akan magana akan haɗin kanmu. Domin kullum abinda nake magana akai ko kuma abinda magabatan mu suke magana akai a ciki shine idan ka zo za ka yi faɗa da mutum sai ka tarar da yana faɗa a cikin gidansa. Idan kana da hankali me ya kamata ka yi? Sai ka tsaya ka bari su gama faɗa. Wanda suka kashe sauran kai sai ka zo ka kashe. Saboda haka waɗanda ba musulmai ba sun samu yanda suke so da suka ga kanmu mu musulmai ba a haɗe ba, saboda mun hutar da su aikin da suka zo niyyar yi. Me suke bukata su yi? Su kashe, su lalata mu. Me ne abin da ake cewa divide and rule? farrik tasud, ka raba kansu sai ka shugabance su akai. To in ya zo da ni, sun zo da niyyar suna bukata za su ga cewa sun ga raunin mu akai, sun tare da mu muna fada, automatically raunin mu ya bayyana a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fada yana cewa wa atiullahu wa rasuluhu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhabu.
yace ku bi Allah ku bi manzon Allah kar ku jayayya tsakanin ku ya ku sai ku samu fashlu me fashlu shine feluwa wata zabari hukum kuma shi kenan sai hasken ku ya tafi akwai inda suka fasarta rihu da haske wasu sun ce kuwatukum karfin ku akwai wanda suka ce rihu inda ma'anar kanshin da aka yi magana to saboda haka kanshin ku zai tafi hasken ku zai tafi kuma karfin ku zai tafi so kaga in ko rasa waɗannan abubuwa ya za ku iya tunkarar makiyan ku ko ya za ku iya tunkarar abokan gaba shikenan sun riga sun samu abin da suke so a wajen ku dan kun lalata kanku da kanku dan haka sako na zuwa ga al'ummar musulmi tana nan akan matsayin mu hada kanmu kafirta junanmu da muke yi wulakantar da junanmu bid'antar da junanmu shirkantar da junanmu nuna wannan ba komai bane dan fahimta ta samu sabani a tsakani yanzu wannan dan uwa ya sa kaya bulu ni na sa waɗansu nawa masu haske a cikin sai mu kama fara a tsakanin wannan abu babu dalili domin manufar mu a cikin wannan abun in manufa ɗaya ce ta kwalliya to yayi kwalliya nayi in manufa ce ta maganar sutura to ya sa sutura nasa ko ya ce to zai ci ni na ce shinkafa zan ci sai mu kama fada me mu makasudin mu ci abinci to kowa ya ci abinci ya koshi sai ne to ya kamata ya zama to ba abun bai kai na maganar a ce mun yi fada ko kuma mun wulakantar da kanmu ba a tsakani wani kira za ka yi ga mutane domin abin da nake kara kira zuwa ga 'yan uwa akai kamar yadda muka sani kowa abin da ke akwai a cikin shi zai yi akai amma dai abin da ke akwai a ciki ina kara kira ga shine masu yin maulidin annabi sallallahu alaihi wasallama dinnan gaskiya suna da hujjar da suke yi da ta sa suke maulidin annabi sallallahu alaihi wasallama hujjar nan tasu akwai ta alqur'ani da yawa akwai ta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa a cikin wannan abu dan haka wanda baya yi a cikin wannan abu kar ya rika tunanin masu yi ba su da hujja ko kuma ba kan gaskiya yake ba kan gaskiya suke ba ya shafa musu lafiya akan wannan abun in shi ba zai yi ba shikenan ba wani abu a cikin wannan amma masu yi fa suna da hujja akan wannan ba zai yi zama to a ce ana amfani da abu ɗaya ba da wani wanda ya yi marar kyau a ce da shi za a lalata abu idan ana magana cuɗanyar maza da mata a ciki ba duk inda aka cuɗanya tsakanin maza da mata bane ake samun matsala domin da haka ne da an ce aikin haji a ware ranar da mata za su yi maza za su yi daban kowa ya san tare ake yi a ciki kuma ko da akwai wani wanda ya yi wani abu mara kyau ba za a ce hajjin waɗannan mutanen baki ɗaya ya lalace ba saboda su wani da wani a sun yi cuɗanya da maza da mata kuma sun yi abin da bai dace ba da haka a wajen maulidi in waɗansu sun yi cuɗanya maza da mata a tsakanin wannan abu to mu dai ba irin koyarwar da aka koya mana ba kenan a ciki ko ba za ka lalata aikin masu maulidi ba baki ɗaya dan saboda abin da waɗansu ɗaiɗaiku suka yi a ciki yawo النبي خير البشر النبي خير البشر النبي خير البشر النبي خير البشر محمد الله الذي جميل البشر الذي لا تعمل من ولد النبي خير البشر النبي خير البشر النبي خير البشر يا من تملك سلامة تملك على سعادة الدنيا سلام وسلم الدين أنا خير الذي سلمت به أحمد تزكي كمالي يا خير البشر النبي خير البشر ومن موت الدنيا سلامة البشر محمد محمد النبي خير البشر ولن بعد أمرنا النبي النبي فيكم أبنا النبي فيكم مبارك النبي خير البشر ومن جمود من يشير في أمريكي بهذا النبي وينفشي المبارك النبي خير البشر الله أنت الأعلى يا محمد القرآن إنك حتى الله على كل حديث الأبد
haka kowa dukan da ya zama na ma'alukuri annabi khairul bashari yake nan biya da mursalai baki da ya kai da halitta da ya na mutu kowa da dai annabi khairul bashari aizanu da ma'adar mala'iku ya da kowa da ya da bakan kan hashari annabi khairul bashari ya ka kowa ma da ba ya kai da kafa Allah ku da kan yi ma da kan da ba amsari annabi khairul bashari kuma da mota ya ya to ni sun shakawa da sai amin da kuma da su san ke da annabi khairul bashari kuma ya ba da anni da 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 annabi khairul bashari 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 annabi khairul